kenan. Ni da baki san talauci. Wai kana ji kana gani naira biyar da gagare ka a garin nan. Ha. An ko me farko zai yi karshe. Ban da wannan talaucin nan. Ko ya za a yi a garin nan sai na yi kuɗi a garin. Kada zafin talauci ya sa ka kauce hanya ka malamai da mutane. An zo wajen. Alƙur'an an zo wajen. Can. Kan. Gara an zo wajen ba. Wurin malaman da bokaya. Yau me kawo magana wasu malamai? Malaman wannan muke haɗa sahu da su. Talauci ya sha masa kai. A wannan harka ce ta bokaye. Alƙur'an ne ma boka zan nema nake baki labari. A na ce wai a ina ke ganin za a samu bokaye a cikin garin nan? Ai abin da za a yi tukunyar nan take za ki bari. Ko wace in je in sayar in je wurin bokan nan in samu biyan bukata. A Alƙur'an duk abin da za ki sai da ki. Allah dai ya shirya. Boka ga nan gare ka boka. Allah dai ya shirya mu. Shatuwa iyayen gona. Abokina ga shatuwa. To ni zan ce wannan soyayya ta tana burge ni. Ni ne fata na wani Allah ba ku nasara a cikin soyayya. Summa. Ka ci wannan. Anas. Wannan gwiwa ta kuce ku masoya. Kake na ta kurba. Ke tafi zai. Ba shi kuwa ta, ai zan dawo da yamma. Ki haƙuri zan dawo da yamma. Zo mu tai abokina. Zo mu tai. Salamu alaikum boka. Wayo Allah ya kona ni kai wa ga mana wa sallama ana. Ihu boka. Yawwa. Na shiga uku boka. Ka shiga uku. Ka shiga uku da gawo. Kayan kai mana bayani. Mun san abin da ke tafa da kai. Dan haka duk da mun san abin da ke tafa da kai ka bani kanin bai. Boka. Wato boka abin da ke tafi a rayuwar nan wanda zan ba sai talauci ba abin da ta tuna. Kai ni ko makiya ba su da ba. Sai ta kiyayya din dai talauci ne. Kai ta koyi kai da talauci. Ki ban kwana da shi a haka ya haka. Na sani boka. Amma mu shi da zan yi da maka da haka dan da ke so. Dan gwata ma. Sai ne da labarin. Dan zama dan gwata. Haka wuce dan gwata. Ni ka zama da kuɗi. Ya baki da. Ba ni minti ɗaya in karɓi umarni. Alzani nan maguru ka ji bukatar shi. Ɗaya, biyu, ba shakka haka yake to shi kenan. Bukatar ka ta farko, abin da muke so ka yi na farko shine za ka yi sati kana yawo tsirara. Bukatar ka ta biyu za ka je ka samu mahaukaciya kai lalata da ita. Ta uku kuma za ka daina sallah na tsawon wata 4. Boka. Ina jin ka. Sharaɗinka na biyu. Ai mahaukaciyar ne. Wace kai ka zaɓi mahaukaciya? Inda mahaukaciya take a garin nan yana sani. To hakan yayi. Hakan yayi. In dai kuɗi ne kai kuma. To dai ka ba wani labari. Sai na dawo boka. Ke ka. Mahaukaciya ga nan zuwa. Ta baya za ka bi, ta baya za ka bi. Ban kuma ji abin da zan bada. In bukatar ka ta biya ka bada daga baya. Tashi ka tai, tashi. Na ce ta baya ko ta ta baya. Kuma ta baya. Ga kan aljani nan zaka danne ka. Fita haka. Jamila, gida, ina zagwado ya kai karen na asibiti. Daga yau wannan dajin nan za mu rika kwana za mu rika komi. Kai duk kwatsan ma da ake yi da komi nan cikin dajin za a rika yin shi. Saboda babu ba yaro. Kowa ya shigo dajin nan ya riga shigowa da kan. Kamar hidi masu fatu da su bado da su lakai dukkan an ɗaro masu fara aiki ne. A'a ba yanzu ba.
biredi biredi yanda ba kowa wurin nan barka in ba ta biredi biredi shiga nan akwai biredi a za ki ci an biredi